Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da azumi. Yau na zo in koya mana yadda ake yin login na shi wannan Smartcash PSB retailer. To, yanda ake yi dai a yi login wannan application abu ne mai sauƙi. In baka da application ɗin za ka yi zuwa ka sauke shi a Play Store, ga inda sunan shi yake, za ka yi zuwa ka sauke shi. Sai ka buɗe shi kamar haka. To da farko abin da nake so ka gane a nan shine suna so nan face nan suna so user na ƙasan nan suna son passport. Kwanakin baya application na Smartcash PSB ya zo kaman wajen kashi in ce wajen biyu ne ma ko uku. Akwai POS na agent kenan, akwai kuma Smartcash normal haka. To mutane da yawa sun bude shi Smartcash sannan kuma an ba su user, sannan kuma an ba su passport, sun yi creating passport. To yanzu dai kafin ka iya wani login na wannan application din, to dole sai ka nemo shi wannan user, ka nemo wannan passport din. In ka taɓa yin login a baya, in baka taɓa yin login bane, shine zaka zo nan inda aka ce new to Smartcash register now. To in baka taɓa yin login a application ba kwata-kwata kenan. In kuma ka taɓa yi, tabbas to kana da user ka. To ya za a yi ka samo shi wannan user? Za ka zo nan inda aka ce forgot user and passport. Za ka zo ka taɓa shi haka. To idan ka san passport naka, za ka zo ka neme shi a nan kenan. Za ka zo ka nema user kenan. In baka san user ka ba, za ka iya zuwa nan ka ce forgot user, nan kuma forgot passport. To abinda dai kamu shine muna so mu samo user mu. To shine sai mu danna forgot passport. Okay. Sai mu sa phone number mu, misali yana ita ce number na. Sorry. Banda zeron farko sai ka tura shi kamar haka. To zai tambaye ka security question. To ka san dai abin da kai ka sa, ni ma na sa abin da na sa nawa. So kawai ni misali zan sa nawa. So sorry. Kamar haka. Na tura. Idan daidai na sa zai bani. In ba daidai na sa ba, ba zai bani ba. To ka gani? Alhamdulillah na samu user na. Sannan za su iya turo min text message yanzu haka. Ka gan shi? Ga user na. Ga shi nan. Ga shi nan user na. Sun turo min share message. Ga shi nan user nawa. To kai ma dan uwa haka za ka bi. Ka je ka samo user naka na shi wannan application ɗin. Already ne yanzu sun riga daman ni user na ne na rasa. To kuma na samu, kuma gashi na yanzu zan yi login insha Allah. To kawai sai na yi login. Ka gani yanda ake gashi na har na login nashi? Success komai yayi. To mun gode da kasancewa da KYC Nigeria Tech TV. Thank you.